So Jamaa, this is Kano Street. You can see how flooded all the roads are. Ba hanya a Kano gashi nan. Yanzu wannan ruwan da aka yi shi da bi ɗan mintuna ba, ba abin da ke faruwa. Wannan ruwan yanzu inda ya wuce awoyi yanzu ba san me Allah me zai yi ba. You see? Just look at this. Before our day go out, the ruwan nan gaba kida. Wapa. Gashi nan. Gashi nan komai ya tsaya. Businesses, activities, komai ya tsaya saboda an yi ruwan 1-2 hours ba wani can a cikin wannan ba magana ake ta construction a construction wani abu ba magana ake ta hydration wannan drainage din da ake da su so gashi nan ga jama'a sun tagayyara jama'a